A cikin bidiyo ɗinmu na yau, za mu kawo muku masallatai ƙwara 5 da suka fi kowane masallaci kyau a faɗin Najeriya. Da fari dai, za mu fara da masallacin Abuja, wanda shi ne ya zo a jerin masallaci na farko duka faɗin Najeriya, wanda ya fi sauran masallatai girma da kuma kyawu. Masallacin Abuja ya kasance masallaci wanda yake a tsakiyar Abuja, wanda kuma ya kasance kusa abin kwatance ga ɗaukacin musulmin Najeriya. Wannan masallacin da an gina shi a shekarar 1984. Sai masallaci na biyu wanda yake cikin jerin masallaci na biyu da fi kowane masallaci kyau a Najeriya shine masallacin jihar Ilori wato Kwara State. Yana ɗaukan mutane sama da 20,000 saboda girmansa wannan masallacin. Masallaci na uku kuma shine masallacin jihar Borno, wanda yake an fara gina wannan masallaci a shekarar 1918, wanda bisani kuma aka rusa shi domin sabunta shi a shekarar 1986. Sai masallaci na hudu wanda shi ya zo cikin jerin masallatai na hudu da suka fi kowane masallaci kyau a Najeriya shine masallacin Bashir Usman Tofa da ke gandun Albasa a jihar Kano. Masallacin ne shi ma an ƙawata shi kuma na da girma iya adadin wanda zai ɗauki masallatai sama da 10,000. Wannan shi yasa ya zo a cikin jerin masallaci na hudu da suka fi kowane masallaci kyau a Najeriya. Sai mu je ga masallaci na ƙarshe wanda shi ne ya zo a layi na 5 shine masallacin Mina da ke jihar Neja, wanda wannan masallacin shi ma ya samu ƙayatarwa da kuma gine-ginen zamani, wanda yasa ya zo a cikin jerin masallatai na 5 da ya fi kowane masallaci kyau a faɗin Najeriya. Da wannan za mu kira ga sauran jihohi a kan su ma su mai da himma wajen ba da gudunmuwarsu da kuma dukiyarsu wajen inganta wajen ibada da kuma taimakon addinin musulunci da musulmai baki ɗaya. A cikin wannan bidiyo na kuka kalla, me na ku ra'ayi a kai ku aje mana a comment section. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabbin aikinmu za ku ji. Muna godiya sosai.